karimu mai ni sarkin da ba iri dai. Allah ka dafa mana, Ubangiji ka dafa mana. Na ce farin jini muke da shi mun mayar. Mun shiga an banka wayawa. Ni ba. Ni kawai sai aka bi mu a shekara shi ake bi ba mu waje bi ba. Ina gaya ma wannan anguwar mu duk sun waye. A ga yanzu a siyasance suka muna. Mu suke bi a shekara ke suke bi. Siyasa suka mana wala su ma. Abokin an kama gangara. Gangara ni ne ku kare na mu gaba bayan mu su dige. Ba can da warka ba. Ni ne ya dame ni ne.